Jama'a ga mu nan mun dawo. Yau zan shiga cikin nan ne zan muku gay prank. Gay prank. Zan samu gai ne. In ce ina mai ya mun dating da Allah da Annabi. I want to go into a relationship with a guy. Ku biyo mu dai ku sha kwallo ku yanda zai kasance. Ai. Allah kai zai iya ganin ka? Eh. To. Ka gani yalla bai? Tun daga nesa ne wallahi na kamo kawai. Na ji kamar raina ya kwanta da kai. Ban sani ba kuma ka ga ban san mata ne. Ba ka san mata. Ban san ko za mu iya dating ba ni da kai. Ga gaskiya bari ba. Dan Allah ka taimaka. Wallahi bari ba. Me sunanka? Ni Aba mana. Ko aure ne sai me ba matsala. bari ba gaskiya. Me yasa ba zai yi ba? Saboda ni I don't engage in those kind of things. Ai ba wani abu. Ni mata nake so kai ko maza kake so. Ana tare. Difference is clear ga gane. Kamar abin da nake so ko kuɗi ne zan iya biyan ka. Yeah, I can't. Me yasa? Sorry. To kalla ina shooting ne. Suna ne? Ina shooting prank ne ka gane? Okay. Ni ba wage ba ne. Ai ba Hausa. To abeg na so you can you come. Na you can you come here. Wetin. Me as you see me so me I no like girls. Understand? So as I see you from afar I just feel like say you don start the date already. Understand? So me I wan make me and you date abeg. Wait. Oga, I dey comot na I just go where I get where I Abeg go. bros na wetin you do? You dey serious of wetin you talk? Abeg na make See this guy, you dey okay? abeg help me talk to this guy. I swear I like am. Wetin this guy? I dey for real guy. I like. Shey you dey okay like you I dey? dey. Shey you dey mad eh? Abba now. I dey express wetin dey sup for my heart. You know be say. I know. Shey I like this one. You dey even follow am go, you dey grace? Carry am go, follow am go, you dey grace? Carry am go. Ba sani ba ni ka gane ni ba na son mata ne. Ba na son mata. So I don't know ban sani ba ko ni da kai za mu iya dating. Dan Allah ni ka bani number ka. Abeg guy, abeg. Me yasa? Ban baka ba ne? Wallahi daga nesa ne kawai na gani kamun wallahi tallahi. Okay. Yau ban sani ba ko za mu iya dating. Ba matsala? Ya za yi? Kai laina ne? Kai laina ne? Ni ɗan kasa ne. Okay. Ka gane ni ban son mata ne, ina son maza ne, ban san ko za ka yi aura na ba ko irin abun nan. Zare ne magana. Ka gane muna ɗauka ne. Muna da wani experiment ne, ka gane ai ba wani. Muna ɗauka ne a bidiyo. Na gane. Yawa. Da kuma. Ka gane daga nesa ne kawai daga kamo. Kawai na ji gaba ɗaya ka kwanta. Wani abu ne? Ba wani abu ne, ni ban sani ba ko ni da kai za mu iya gaban kai. Allah bai ni mana ba wai hauka ba da Allah. Ka san Allah? Ni ban san mata ne, ban san mata. Allah bai kai ni ba. Ka gane daga nesa ne kawai da na ganka kawai na ji gaba ɗaya ka kwanta ma a rai. To ban sani ba ko ni da kai za mu iya, ni ban san mata ne ka gane ban sani ba ko ni da kai za mu iya dating ba tare da sun sani ba. Eh? That's not possible. Why is it not how? Look at you. Taimake ni We are boy. the same. I know. We are the same. Allah mana ba wai wani magana biya stop shouting. Ba komai bane. It is not possible. Kawai daga nesa ni kawai na ji gaba ɗaya ni ina son ka ne. You record, it is not possible. Ya za ka ma haka? Dan Allah ka taimake ni. Me sunanka? Me sunan shi da Allah? Find your way. Just leave me. Ba ma taɓa ganin shi ba. To kalla muna shooting video ne. Prank video ne. Ga camera ce. It's a video please. Video muke shooting. Ga camera ce. I said with the guy with my I hope you understand. So why ni? I have so reaction ne da waye.